ya daɗe ba mu gari da mota daidai duka. Imam mai Allah ya daɗe ba mu gari da mota daidai duka. Shugaban Gombe da Bauchi da Ankara. Bakon Kaura bakon Kano bakon Yankuto bakon Zaria. bakwai Kaura bakon Kano bakon Yankuto bakon Zaria. Tunan da Allah ku ya yi duniya. Tunan da Allah ku ya yi duniya. Na yayye moto mai kokari. Na yayye moto mai kyawo. Kuma yayye moto mummuna. Na yayye moto mai haske. Na yayye moto mai dauni. Na yayye moto mai samu. Kuma yayye moto busasshe. Na yayye moto dan sarki. Kuma ya azaba wani sarki. Na yayye moto mai ko. Kuma ya azaba ya roko ne. Albarka na na wata ce ba mu mato Muhammad sarkin kudu. albarka Na na wata ce ba mu mato Muhammad sarkin kudu. Lafe yaro ce cuya. Lafe baba ce rawa. Sai da kamna ka Muhammadu. Kana tabbata kamna ta ka kai. Kai ne ya ba mu dawa kuna. Kamna kowa da ya tsara da kai. Ya ce ko ka ba mu dawa kuna. Da sallah ka tashi saura muka yi. ya ce ko Ka ba mu dawa kuna. Da sallah ka tashi saura muka yi. Ban mu haraka sai ya jiya. Sai ce kai ko kariya ga kai. Saura da ko sau da ko talakushi. Dan gulbi da abun gudu amulo dole na gaman mara sarkin abin nashi na ba Sai dai ko yana can ya jiya. Sanawan magana ta tabbata. Sai da rana ka bai ta gabas. Yayin da rana ta ka faduwa. Dole na gaje ka nan wadiyo ba bolin da milki da ya tsaya. dole na ga Gaje ka nan wadiyo ba bolin da milki da ya tsaya. Kana kira ba. Na dalili ba. ina zarshen gobe Amadu Ina za kan gobe Amadu. ina zarshen gobe Amadu Ina za kan gobe Amadu. Ce ban saka kwan sarkin kaya. Kana kire ba bayan ruwa. Na bello shi kayan dan godiyo. Kana kire ba bayan ruwa. Na bello shi kayan dan godiyo. Alhaji Baba Muhammadu Masjidu ba barka da hayewa maliya. Alhaji Baba Muhammadu Masjidu ba barka da hayewa maliya. ke tafiya kada kai da ba ni na Ni ni ne kai na gudu gani na. ke tafiya kada kai da ba ni na Ni ni ne kai na gudu gani na. Sai ne duku sau sai ne wuce. Kuma ne duku talkushe ne wuce. Kuma ne fita tafe na gudu. Dan na guda kai wa zariya dan na yan dautu ni ko sai ni tsaya. Sai sarikin zazzau ne gani ya ci ma Muhammad ya tsaya. Sai ne saki hanya ni gaba. Dan na taba yadda biya kadan. Sai ne ce su da lakiyo. Sai na doka sarkin kudu. Sai na ya dade sarkin kudu. Ale zabi na na Amadu. Allah shi kara mai nasara. Sai ce su da waka akai. Sai ce lalle waka ne kai. Waka mama sarkin kudu. Aka nan da dawo mai mashi. Waka mama sarkin kudu. Aka nan da dawo mai mashi. Ina yi da zana wurin kiyo. Ina zo abinci sai na rage. Kana shirya ba bayan ruwa. Gardo ya zo ka yi mai so Bada mace murna ne zaka. Gardo ya zo ka yi mai so Bada mace murna ne zaka. Idan Sana jiga san babban na ka baura sarkin kudu. idan sai da Sana jiga san babban na ka baura sarkin kudu. Shugaban Gombe da Bauchi da Ankara. Bakon Kaura bakon Kano bakon Yankuto bakon Zaria. bakon Kaura bakon Kano bakon ko mashirin yaji mai martaba don motsi. Shugaban musulmi Najeriya Usmanu. Abubakar na madu baban gadari ma Allah ya ba ka albarka Abubakar dan Bello. Abubakar na madu baban gadari Allah ya ba ka albarka Abubakar. Allah ya baka Albarka Abubakar dan Bello. Ko mashirin yaji mai martaba don motsi. Shugaban
musulmi Najeriya hudu. Zaki mai zama da karfin Allah uban su ga tauri. Baban sarkin kayatan. Zaki mai zama da karfin Bane bari roƙon Allah ya baka albarka na talo karami. Gama da gaude bane bari roƙon Allah ya baka albarka na tasan da ti daga kammale ka debo jama'a ka doka shirya mu gaban ma'aikan Allah. Bare suke mu ji daɗin da ya fi daɗi na annabi. Mu ji kamashin da ya fi kamashi na annabi. Mu ga hazike da ya fi hazike. Abubakar ya Allah ya ba kana samu waka babbar sa. Allah ya na Kana samu Abubakar ya maduba bai gada kima. Allah ya ba ka albarka Abubakar dan Bello. Abubakar na maduba bai gada kima. Allah ya ba ka albarka Abubakar dan Bello. Zuwa ne kai cikin sakwata ko Abubakar mai kasa da na abudu jatau. Sarki kwandanki, wata hadar muna kusa bayanin nan. Baulai kiwa, wani ke walwalar magana wani ke walwalar kawai gewa oban alali ma na san boge shimi Idan zakara ya yi tikiriki ya kare garkar gidan uba na ya kwado yana cike rame ya dan kwashe tsara kari bana sai na yi lalata kwado na kai gaban wuta kari bana sai na yi lalata kwado na kai gaban wuta ballanta sale yau kana sarki kwasau uban zaki na aluko da zamanin kana ɗaya sarki shi gari na Amadu na ga baka babarin muna raga wai hato ja kasa ina ga raba ka babarin muna raga muzo da lungumi amin daki ko yana ruwa mu'azu zan ya ɗara wuri ko da sarki ake na yi marowa ka bazi wani ko da na sarki ake na yi marowa ka bazi wani ko wai sai za ya baka bi shi kamar bi ta zayi ma alamarin doriya ga sai Allah don tumbalin gumi duka alamarin doriya ga sai Allah don tumbalin gumi ko wadi yana izike gam da yaƙi da tuti sun izike dindimi to sun komi da gardama sun irke su bubu kuwa ruwa da na ni ko ina ga ton gaba ne kwana ga zuwa to ko zun da ake lene dut ne ko ne kala ga zuwa da na kuma da cikin gulbi ya amsa ga zuwa inda nan sai jinjimi da yadda ya gaza ya sun tole su duk ne ko to ne ta ada girman baki ya kwaje jinjimi da na bugu ko ana tarura ta gangame su duk ne zan dole ya ga kwamina ne wani mai yan wani ne zan dole ya ga kwamina ne wani bayan da gudu bayan da razana kana zargi ba ji waiwaya bayan da gudu bayan da razana kana zargi ba ji waiwaya ko da jangi ko ya gani karan sarki ba ji waiwaya ko da jan gwamna ya gani ini dai ba ta yi gani ma kwa sauna luhu dangalen gabas Dana ga gama lafiya uban ka biya kola ga sokoto Dana ta gama lafiya na sarkin gode wajen kwatar fashi haka gwamnan gewa uban kala dima da san burge jimi karshe ka maduna mai gandi kaya uban zagi yaro yin ka kan masallin magana haka yi ce tsare tsara tabi tsarkane
tsara ka tsayin tsane tari kabo ga saniya. tabi tsatsani Ni tsara ka tsayin tsane tari kabo ga saniya. etun kuɗa tunku cikin tukan rukuku tukudin tun bayan tubus Don bata koyo da ke da tabo da tabo da tabo da ya tubus. Gwabaren giwa o bangala di ma da san burge jimi. Karje ka majuna mai kandi kaya o banzagi. kwasau taron da mun ka zo ta kwata mun da kikawa Ya ba mu da waje gire da kowa yau koyi sokokumi. ya ba mu da Waje gire da kowa yau koyi sokokumi. iko da Kuzo da jira da kiɗi yau sun ga da lungumi. iko da Kuzo da jira da kiɗi yau sun ga da lungumi. ga sarkin ciyawa da galadi mata kwasau da amadu Kuka ba kiran garaba da zai Bai wa da karibo agogonan sakwata karfe bakwai cike yawa da sambo ya shigo. isa kwato Karfe bakwai uban tafiya da sambo ya shigo. Ga sarkin Kano gami sarkin Iko su kammale daya. Haka. Ga sarkin Zaria da sarkin Borno su kammale daya. Haka. Ga sarkin Bondo da sarkin Bauchi su kammale daya. Haka. Ga sarkin Bongodo da sarkin Gobe su kammale daya. Haka. Ga kuma sarkin Kayan Maradu mai kudu ɗaya ce ya iso. Haka. Ga sarkin Yauri da sarkin Gwando su kammale daya. Haka. Ga sarkin ya mai game da arzikin shuni. Ba na ga ya dawo don dukan taro ba kayan magana ta sada ya iso. Sarki ya lura ba kayan magana duk da gaskiya. kai abu da mai duke kasa baban goga sale daru Daga ba zai kawo ce maza ka bade su ta tsari kwarai. ya zama ka ake mishi Kana tsaye ko ba ya razana ko da an shekarun ruwa. Haka. Gauran ima abin biya a shekwana alifar. Usmanu bai ta kakkai yaki dogon sarki dan garba na uku. Dogon sarki shago na umaru wanda ka je rusu ka zoro. Kaye ta gudan na wani zaɓi. Gudan na wani zaɓi. Kai ta gudan na wani zaɓi. Gudan na wani zaɓi. Kogarma ke butura ki Kai ya ka tsoro shago na umaru amma kai baka da tsoro. Kai ya ka tsoro Shago na umaru amma kai baka da tsoro. Shebun gidan Hassan da Mu'azu ka ta koran matawalli. Shebun gida Hassan da Mu'azu ka ta koran matawalli. na gaishe ka da yakin ilimi. Ina gaishe ka da yakin mulki. Ina gaishe ka da yakin ilimi. Ina gaishe ka da yakin mulki na kuma gaishe ka da kyauta garin sarki da hanya ilimi hanya mulki. Haka Hanya ilimi hanya miliki. Gashe ku. Ko kyauta ko sada zumunci zumunci. ba. Ko wace hanya an ka kasa uku jebiya kwace kashi biyu. ko wata hanya An ka kasa uku jebiya kwace kashi biyu. Sultani ya cilaye sarki. Dan kuza da ji talata. Ku hankure cilaye sarki. Dan kuza da ji talata. Sannan na ba ka yi zowa. Dan kusa Sai ji talata. Sannan na ba ka yi zowa. Da za na din sarkin su dan wurin illa. Kadi ba sama sokoto sai ga gajirgi kala kala. Jaha waje ta fara yi zowa. sai ka ga jirgi kala kala sama. Jaha waje ta fara yi zowa. Alƙabira ta zama na dinai ga ta suna da ta kujeri. Kasan ne diwa ta zama na dinai ga ta suna da ta kujeri. Kalama ta zama na dinai ga ta suna da ta kujeri. Toma ma ta zama na dinai ga ta suna da ta kujeri. Kasashana ta zama na dinai ga ta suna da ta kujeri. Ingila ma ta zama na dinai ga ta suna da ta kujeri. Ko ka zan je
da bonadi ne ga zo na da kuje da kaza kana da bonadi ne ga zo na da kuje ne gida ma da bonadi ne ga zo na da kuje idan mai ya duniya oban mai bariki kan mu baka da madu kai ka jire sai ke kai ka jire kare kwanto kare ta so da na wurin da zaki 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 ko kalma ke fotolaki akwai sarki ke mana ummalo wanda gaje su ka tsoro duniya Allah haka nan da ke ga wani da kwace na ta murna ga wani ya kwanda ta kai duniyar Allah haka nan take ga wani ya bayyana ta murna ga wani ya kwanda ta kai ga wani ya bayyana ta kuda ga wani ya kwanda hawaye ba zakalin sarki dan abu inda Allah ya yo maka samu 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 ba mama ce ka mataci ya Allah sarki dan abu abun da ya ce gona shegon gidan haka da mu azo kada kwaran matawalle sunan matan sarkin Sudan albere ya ce mugunta sunan matan sarkin Sudan albere ya ce mugunta odan matun sarkin Sudan odan matun sarkin Sudan ga ilimi ga hairi sai na mai fata ba da Allah bai fata ba da mutane sai nan bai mace ba da Allah ba mace ba da mutane sarkin motar sarkin Sudan alhaji mai mato na gode sarkin motar sarkin Sudan alhaji mai mato na gode kowa ba yake ka gudu ba alhaji mai mato ya kyauta kowa ba yake ka gudu ba ba zakalin sarki dan abu don kudu an yabo alkyabba amma ba iya nadiza don kudu an yabo alkyabba amma ba iya nadiza ba zakalin abin da ya shafo na ale ba zakare sarki dan abu abin da ya baya ba kwamanin jirgin san kana da martaba baya ba kwamanin jirgin san kana da martaba gashi mai zama da karshen Allah gashi ga hili ne aka sanya farmaki kayan maza su shirya mamman na aliya tira kayan maza su shirya mamman na aliya tira ko da dai shirya Allah ai shirye Muhammadu ko da dai shirya Allah ai shirye Muhammadu na zo na isa yar sarki ni zaɓi guda kwame za mu yi da shi muka na zo na isa yar sarki ni ɗauki guda kwame za mu yi da shi muka yi shirya da kunkulo shawara guda suka yi kowa da jinjimi shawara guda suka yi da bejiya da beguwa shawara guda suka yi da kulciya da halbiya shawara guda suka yi do babu wanda ya zo haji babu mai nufan zuwa do babu wanda ya zo haji babu mai nufan dogon sarki yana da ban shawarar da an ka zo taro ya hi kyau da riguna dogon da aka jere a aje su gona dogon sarki yana da ban shawarar da an ka zo taro ya hi kyau da riguna dogon da aka jere a aje su gona bandau duk wanda aka jere a aje su gona bandau shi kai ma wanga don kule shi kai ma wanga don kule an wurin da mata suke hatu manga da ya kai an dai wurin da mata suke hatu manga da ya kai don kokowa akwai malaba na alguma ya fada maka Muhammadu ba wurin waye mata kuna da tace
rai dan mara abun wuya. Dan karuwa to baci kan jiya da kai muke. Idan karuwa To baci kan jiya da kai muke. Ya riga da garkiya Muhammadu Muhammadu. kai sarkin da kaggare ɗinkin dagumi da karhuna. Inda ana kiran kauri ya jiya da kai. kai sarkin da kaggare ɗinkin dagumi da karhuna. Inda ana kiran kauri ya jiya shiga ya kai. Inda ana Kiran kauri ya jiya shiga ya kai. Sarkin da ka sayan fata kakkane sigarin dawa suna ta gardama. Ana rawar tolo ya jiya shiga ya kai. Inda ana rawar tolo ya jiya shiga ya kai. Sai ya ga ya damun gadin da za a ba su sha. Shiga fara cewa bari Indiya akwai siga. shi ka fara Cewa cewa bari Indiya akwai siga. Ya riga da gaskiya Muhammadu Muhammadu. mai hori da iya mai hori da iya Na zo a ba mu toki wani sansane abin suka. na zo a ba mu Toki wani sansane abin suka. Ya riga da garkiya Muhammadu Muhammadu. Karanin gidan mai gaje shirin ka ya yi kyau. Ya riga da garkiya Muhammadu Muhammadu. Karanin gidan mai gaje shirin ka ya yi kyau. ya rika da garkiya Muhammadu Muhammadu. Karanin gidan mai gaje shirin ka ba mu doben lukar tauna bajinin gidan Muhammadu mai mai. Mali kai kai wani Dogon wadi ba da ko dai ban wadi ba da yau na tawo bi dan mota san da da abu da na alo yau na tawo bi dan mota san da da abu da na alo da sai bai da rai da sai bai da rai gidan Muhammadu mai martaba. Maje lailin wajen kaura, amma gida mata bello salatauna. wanda ya zo da labiya Ka labiya lautar sarkin musulmi ko garban yan hausa. wanda ya zo da labiya Ka labiya lautar sarkin musulmi ko garban yan hausa. dan sarkin musulmi Ko garban yan hausa bajinin gidan Muhammadu mai martaba. Maje lailin wajen kaura, amma gida mata bello salatauna. wanda ya zo da labiya Kana biya lokacin sarkin musulmi ko garban ya hausa bajinin musulmi ko garban ya hausa bajinin gidan Muhammadu mai martaba. Maje lajen wadan kaura, kamar gida wani bello salatauna bajinin gidan Muhammadu mai martaba. Maje lajen wadan kaura, Jiraye gaba da madu gwabaren giwa, jiraye gaba da madu, jitan mai kaura, garba amanar dan maliki gwabaren giwa. jiraye ga